Shugaban ƙasar Nijar cewa ya gayyato bokaye, wannan magana ba gaskiya bace. Wannan magana ba gaskiya bace. Wannan magana ba gaskiya bace. Shugaban ƙasa Cani da ke kan mulki a yanzu, ƙungiyoyi daban-daban na zuwa su saurari wato su ganshi kuma yana sauraron su. Kuma mu ma muna cikin waɗanda zai gan mu kuma zai saurare mu. Saboda haka maganar shi ya gayyato bokaye, wannan ba gaskiya bane. Don Allah, don girman Allah, ina so duk abin da ba a ƙasan mu ba mu da masaniya akai mu kiyaye shigarsa, domin za mu shiga abin da ba za mu iya fita ba. Yan Nijar din nan yan uwanmu ne, sa'annan makwabtanmu ne, surukanmu ne, addini ya haɗa mu, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haɗa mu da su. Don Allah, don girman Allah, mu tsaya akan abin da muke da masaniya akai. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wadanda kuka yi imani, idan mai labari ya zo muku da labari ku yi bincike. Ni yanzu maganar da ake ina cikin jamhuriyar Nijar, ina babban birnin Niamey, kuma ina nan a cikin garin a yanzu haka. Ƙungiyoyi daban-daban sun je sun gana da wannan shugaban ƙasa, har waɗannan bokaye su ma da suka je ba shi ya gayyato su ba, bai ba su damar su sanar da aljanu su kawo mishi tallafi ba. Don Allah, don girman Allah, yan uwana almajirai da iyayenmu malamai, abin da muke bukata a samu haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar. Mu daina lakuto abubuwan da zai haifar mana da fitina. Yanzu kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, almajiri, ɗan uwana, ko kuma in ce ɗaya daga cikin malamai wanda duniya take sauraron su, don Allah kar kai ma ka shiga sahun sirarara. Kar ka shiga sahun sirarara. Kar ka shiga sahun sirarara. Ko kansilan anguwarsu rarara bai da ikon bashi dokar kwana 20 ya sauka, ballata na shugaban wata ƙasa na soja ba farar hula ba. Don Allah, don girma Allah, ya goma almajirai mu yi abin da za a samu haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar. Ni ba shiga lamarin rara nake yi ba, amma shi ya san abin da ya yi kuskure ne, kuma dole mu gaya masa kuskure ne shi. In ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, yaushe mawaƙi zai saka baki akan al'amarin shugabancin wata ƙasa ga soja ba farar hula ba? To a daidai wannan gabar muna tausasa 'yan Nijar, don Allah kar su kula rarara, kar su kula shi, domin mu ma shugabanninmu na Najeriya ba su tsira a wurin shi ba, ballata na wata ƙasa. Duk